jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna Fasa TV. A da farko idan kai sabo ne a wannan shafin ka danna subscribe sannan ka latsa karron sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zarar mun daura. A yau video mu zai muku bayani akan iPhone 13 mini. Kamar da kuke ga ita ma tana ɗaya daga cikin jerin wayoyin da suka fito na September 24, 2021. Wato tare suka fito da iPhone 13 Pro, 13 Pro Max da kuma wannan ita ce 13 mini. So wannan wanda kuke gani fadin screen dinta shine inci 5.4, sannan ita wannan tana da kyamarori guda biyu, wanda wayannan kyamarori guda biyu ta baya suna da karfin 12 megapixel. Ita ma gaskiya kyamaran ba laifi. Idan muka zo bangaren selfie camera, shi ma kai 12 megapixel, wanda zai baka dama karfin kyamara kenan ka dau hoto mai kyau. Ita ma wannan wayan ta zo muku da wireless charger. Charger da zaka jona shi sai ka daura wayan akai sai baka charge. Sannan ita ma tana da Face ID. Ita ma ta zo da Face ID, wanda zaka sai ta fuskanka security fuska kenan, tsaron fuska. In muka zo bangaren RAM, wannan kuma tana da 4GB RAM, ba kamar na sauran ba. Kuma amma shi ma wannan 4GB RAM din zai baka dama ka gudanar da aikin ka ba tare da matsala ba. A shi bangaren storage option, wato memory kanta, kamar da kuka ga ba a sa mata memory, amma kuma tana da storage option sai wanda ka zaba. Shine kamar akwai 128GB, akwai 256GB, akwai 512GB, ita nata ta nan ya daya. So kamar da kuke ga duk wanda ka zaba wannan zai gudanar ma da aiki sosai. In muka zo bangaren battery, battery ta tana da 2438 mAh battery, wato karfin battery ta ya kai 2438. So gaskiya ita ma wannan battery ta zai zaka yi amfani da shi sosai, saboda kamar yadda muka faɗa muku a baya, bambancin battery wayan iPhone da kuma sauran battery, ita ba sa ruwa ne a background. So bangaren battery, network kare yanzu tana da network 5G, ita ma tana network 5G. So gaskiya bangaren network ma mutum ba shi da matsala. Bangaren bashin kuma iOS 15, kamar na guntun ita ma na iOS 15 ne. Idan muka zo color kuma, akwai starlight, akwai midlight, akwai blue, akwai red, akwai pink, akwai green. So gaskiya wannan shine kalolin da ta zo da shi, duk wanda ya burge mutum zai iya zaba. Sai kuma bangaren refresh rate, muka ce refresh rate shine sauri. So ita ma nan ta zo da 120 refresh rate, wato 120Hz saurin ta kenan. So ita ma gaskiya wannan za ta gudanar ma da aiki sosai, baka samu matsala wajen gudanar da aiki ba. So sai kuma wani abu da muka manta ban faɗa muku ba, shine su kamfanin iPhone akwai wani abu da suka yi wato Siri. Idan aka ce Siri, shi wani abu ne wanda zai baka dama ka rinka magana da wayarka tana gudanar ma aiki. Kamar misali a Android phone shine akwai Google Speech ko, wanda in ka danne shi zaka yi magana a Google Speech in yaso sai ka kawo abu. To ita kuma wannan Siri, shi wani tsari ne wanda kamfanin iPhone suka kawo, wanda idan ka seta shi kawai zaka yi magana a wayarka ne. Kamar yanzu misali zaka ce, zaka shiga video sai kawai ka ce hey Siri, enter the video, zaka mata kamar turanci take. So gaskiya wayan kamfanin iPhone waye ne wanda duk mutumin da yake da bukata ya siya, gaskiya ba laifi. So kar ku manta da like da subscribe, sannan ku share ga yan uwanku domin su amfana. Sannan idan bidiyon ne ya burge ka, ka danna mana like a wannan bidiyon. So anan muka karshen bidiyon mu, insha Allah yanzu bidiyon mu na gaba za mu yi magana ne akan iPhone 13. So ku danna subscribe sannan ku latsa karron sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga nan zuwa.